ta ka tafiyar mu tana kodawa. Ni ban so ka ne ta bane ba aboki na dan ka ji haushi. Budurwar ka kyakkyawa ce doguwa mai kyallen gashi. Matsalar ta guda ɗaya ce in tana tafiya kamar karkashi. Shi yasa ina hango ta taho ta sani na yau da Tafiya ta haɗa mu abokan juna kwaɗayayye da zumbuli. mai so kana